A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye, akwai wani saurayi da ake kiransa da suna Magaji. A cikin kafatanin dangin Magaji ya kasance shi kaɗai ne namiji. Shi ne dalilin da ya sa tun yana ƙarami a cikin mata ya taso. Suna matuƙar son sa, shi ma yana matuƙar son su. Haka suka ci gaba da rayuwa ba tare da sanin ba da wata jimawa ba, wata mummunan ƙaddara za ta faɗa musu. A al'adan garin, duk wanda ya cika shekara 25 yakan bar gida domin tafiya neman kuɗi. Daga lokacin ne bayan ya cika shekara 25 ɗin nan, ya tattara kayansa domin tafiya birni neman kuɗi. Bayan ya biyo hanya, ba abin da yake cikin ransa face burin zama mai kuɗi cike da ƙarfin gwiwa. Ya ɗebi kwanaki yana tafiya kafin ƙarasowarsa birni, kuma yana tattare da muradan ganin ya tallafa wa wannan dangin nasa da ya a ƙauye. Da wannan tafiyar, duk takun da yake yana faɗa a zuciyarsa, ina nan dawowa gare ku dai kawai ku jira ni. Bayan ya ɗauka kusan kwana 4 yana tafiya, Magaji ya ƙaraso cikin birni. Cikin birnin nan, gabaki ɗayansa ba kalar ƙauyensu ba ne, saboda yana ɗauke da manyan gine-gine, motoci da kuma tarin mutane. Amma ta ɓangaren Magaji kuwa, abubuwa ba su zo mai da sauƙi kamar yadda ya zata ba. Ya gwada ayyuka da yawa, kamar su share shago, yin da ko a kasuwa, kai har da wankin takalmi. Amma duk irin waɗannan sana'o'in da yake, kuɗin da yake samu da ƙyar suke siya masa abinci. Wata rana kuma haka yake haƙura ya je ya kwanta, cikinsa ya ta masa murƙususu. Amma duk da haka bai sare ba. Idan kuwa dare yayi, Magaji kwata-kwata ba shi da wajen kwanciya. Yana samun guri ya kwanta ne duk inda ya ga babu jama'a a wajen. Wani lokacin ƙarƙashin bishiya ko kuma gefen gidaje, har a ƙarƙashin gada ma kwana yake. Amma duk irin wannan wahalhalun da Magaji yake sha, daidai da minti ɗaya bai taɓa jin ya sare ba. Duk lokacin da ya tashi da safe kuwa, karkaɗe jikinsa yake kawai ya ƙara shiga gari. Kuma duk da haka, ƙarfin gwiwansa faɗa masa yake, wataƙila yau ce ranar da zan samu aiki. Ta sanadiyar wannan ƙarfin gwiwan ya ci gaba da bincikawa, tare da mafarkin a wani wajen a cikin wannan birnin tabbas zan samu aiki. Wata rana Magaji ya biyo wani hanya domin neman aiki, karoye da wata ƙatuwar fasta wadda take liƙe a jikin wani katafaren gida. Kai da kaga gidan ba sai an faɗa maka ba, ka san cewan gidan na masu hali ne. A jikin fastan abin da aka rubuta, ana neman ma'aikata da za a ɗiba a ciki. Magaji da ya ga wannan fastan ya ci matuƙar daɗi. Faɗa wa kansa yi, wataƙila yanzu ne lokacin. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, gate ɗin gidan ya nufa ya je ya ƙwanƙwasa. Bayan wasu 'yan lokuta, gate ɗin ne ya buɗe. Wata mata ce da ke cikin kaya masu kyau ta zo ta buɗe gidan. Shigowa suka yi ita da Magaji cikin harabar gidan da ke cike da fulawoyi. Ta gefe kuma wani mutum da yake zaune a tsakiyar wajen akan kujera. Wannan mutumin sunansa Taju, ɗaya daga cikin shahararrun masu kuɗi na garin. Abin mamakin a gidan Tajo, tunda yake bai taɓa ɗaukan ma'aikata maza ba. Duk wasu ma'aikata da zai ɗauka, daga masu wanke-wanke zuwa shara da masu gadi, dukansu mata ne. Hattana wanda suke tuƙa shi a mota mata ne. Shi kuwa Magaji kwata-kwata bai san da haka ba. Zuwa yayi ya tsaya a gaban Alhaji Taju, sannan ya buɗe baki ya ce mai, yallaɓai dan Allah a taimake ni a ɗauke ni aiki. Taju ɗago kai ya kalle shi, sannan ya girgiza kai. Buɗe baki ya ce mai, bana ɗaukan maza aiki, wannan doka ta ce mata ne kawai suke aiki a nan. Magaji bai ji daɗin jin wannan maganan ba, amma baya son ya tashi ba tare da ya samu wani aiki a wajen ba. Magaji buɗe baki yayi ya ce, to yallaɓai in ba matsala, ni ina da 'yan uwa masu yawa kuma dukansu mata ne, zan iya kawo wasu daga ciki aiki. Taju da ya ji haka, wani murmushi yayi, sannan ya buɗe baki ya ce mai, in dai har ka kawo min su kuwa, to duk mutum ɗaya zan dinga baka rabin albashinsa. Za ka samu kuɗi ba tare da kayi aikin komai ba. Take Magaji ya fara tunanin, ai ya riga da ya gama yin kuɗi in haka ne. Ya fara tunanin da zai samu kuɗi sannan ya sama wa 'yan uwansa aiki. To yallaɓai, ba matsala zan kawo su. Yana azarbaɓi ba tare da ya tambayi wani irin aiki ne za su yi ba. Lokacin da ya baro gidan nan kuwa, zuciyarsa ce yake ta raya masa wasu burirrika da yake son cikawa. Sannan ya buɗe baki ya ce, sai na gwada wa kowa na ƙauyenmu, yanzu na zama shahararren mai kuɗi. Daga nan ne inda ya sauka cikin garin ƙauyensu, ya aro kaya masu kyau, sannan ya karɓo hayar wata mota mai kyau, saboda ya san in ya je musu a haka, to za su amince da duk wata ƙarya da ya musu. Kafatanin mutanen ƙauyen nan mamaki suka cika da shi, saboda ganin abin su kai tamkar a mafarki ne. Magaji tsayawa ya a gabansu, yana musu wani murmushi, sannan ya ce musu, kafataninku, ina da wani kyakkyawan labari da nake so in sanar da ku. Muryarsa cike da ƙarfin gwiwa ya ce musu, na gina wani babban kamfani a cikin birni, waje ne da nake yin manyan kasuwanci a wajen. Wannan zuwan da na zo ne domin in bawa dangina dama domin su ma in sama musu aikin yi. Danginsa da maƙotansu sun yi matuƙar mamaki. Ci gaba da yi musu magana yi. Ce musu yayi, ina son yayyena su zo mu dinga yin aiki tare. Za su samu kuɗaɗe sosai, su gina manyan gidaje, su dinga tuƙa manyan motoci. Bayan sun gama saurara, sun yi matuƙar yadda da abin da ya zo da shi. Su ma wa'annan yayyen nasa kuwa sun yi matuƙar alfahari da shi. Kuma kafatanin ƙauyen
babu wanda ya tantamar abin da ya faɗa musu. Sannan juyowa ya kalli iyayensu ya ce kar ku wani samu damuwa, babu abin da zai same su, suna nan za su dawo cikin ƙoshin lafiya cikin wannan ƙauyen. Da waɗannan maganganun nasa ya ja ra'ayoyin kafatanin 'yan ƙauyen. Kafatanin 'yan uwan da nasa ɗauko kayansu suka yi, su ma suka fara mafarkin sabuwar rayuwar da za su fara. Shiguwa magaji tuni ya lullube ƙaryan nan nasa da wani murmushi. Kai tsaye magaji gidan Tajo ya nufa tare da 'yan uwansa mata su biyu. Sun matuƙar mamaki da suka ga wannan babban gidan wanda su karan kansu sun san gida ne ba na ƙaramin attajiri ba, amma su a tunaninsu sun yi tunanin za su je wajen yin aiki ne. Kuma gashi shi ma magaji ko so ɗaya bai taɓa tunanin ya tambayi wani irin aiki za su yi ba, kawai ya mai da hankali ne akan alƙawarin da Tajo ya mai na irin kuɗaɗen da zai samu. Tajo ne ya musu maraba da wani murmushi, bai wani musu magana ba, nuni ya yi wa matan da su biyo shi ciki. Shi kuwa magaji bai wani jira ba, yana danƙa 'yan uwan nan nasa a hannun Taju, miƙo hannunsa ya domin a bashi kuɗi. Tajo ko kamar yadda mai alƙawari kuɗaɗe ya bashi, wanda magaji tun da yake a rayuwarsa bai taɓa riƙe irinsu ba. Shi karan kansa magaji sai da ya juya kuɗaɗen ya kama mamaki ba tare da nuna damuwa ina ne inda za a kai wa wannan 'yan uwan nasa ba. Daga nan ne magaji ya samu sabuwar sana'a, ara juyowa cikin wannan ƙauyen nasu, amma wannan karan zuwa ya da jakunkunan abinci da kuma kuɗaɗe. Bayan ya ƙaraso cikin ƙauyen nasu, zuwa ya samu 'yan uwansa da kuma maƙotansu, ya nuna musu wannan kuɗaɗen da kuma abincin da ya zo da su. Sannan ya buɗe baki ya ce, ‘ya'yanku suna yin ƙoƙari sosai, wannan sun turo wannan kuɗaɗen ne domin ku tabbatar da cewa suna aiki tuƙuru. Nan ba tare da wata jimawa ba za su ƙara kawo wasu kuɗaɗen da suka fi wa'annan yawa. Iyayensu kuwa sun yi matuƙar farin ciki ganin wa'annan kuɗaɗen, kuma sun yi matuƙar yadda da duk wani magana da magaji yake faɗa. Shi ne dalilin da ya sa ba su tambaye shi daga ina kuɗaɗen ko kuma abincin ya zo ba. Da wannan yadda ta su yi amfani da ƙara ɗiban wasu matan a cikin ƙauyen nan ya ƙara tafiya da su, saboda ba wanda yake zargin gaskiya. Haka magaji ya koma yi, kusan duk bayan kwana biyu sai ya zo ƙauyen nan ya ibi mata ya taho da su. Har 'yan ƙauyen nan sai da suka fara mamaki, sai dai a zo a kawo musu kuɗi, amma kafatanin matan da yake tafiya da su ko so ɗaya ba wadda ta taɓa zuwa ganin gida. Zama suka fara tunanin me yasa, kuma gashi magaji ya kwashe kusan kafatanin 'yan matan ƙauyen, kuma tunda magaji yake bai taɓa tunanin me ake yi da matan nan ba, kawai shi dai damuwarsa ya kawo mata a bashi kuɗaɗe. Kuma a ƙauyen nan da ya ga an ɗan ɗauka lokaci saboda baya son iyayen yaran nan su zargi wani abu, sai ya siyo kayayyakin abinci da kuɗaɗe ya zo ya raba musu. Amma duk da haka iyayensu ne suka fara damuwa saboda ganin ko mace ɗaya ba wadda ta dawo gida. Amma abin da ba a sani ba, a cikin wannan gidan Tajo ya musu ƙarya, ba wani aiki da suke. Shi ɗin ya kasance mutumin banza ne, ina harƙalla da manyan masu kuɗi, wanda zarar dare ya yi manyan masu kuɗi ne suke zuwa gidan domin yin amfani da duk yarinyar da suke so. Sannan duk wanda aka kawo a matsayin aiki wani ɗaki ne da ka san prison aka rufe su a ciki, kuma da zarar yarinya ta yi ƙoƙarin guduwa to Tajo yana batar da ita ne, wanda har abada ba za a ƙara ganin ta ba. To jama'a, ku kasance da mu domin jin ƙarshen wannan labarin. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labari.